Yawwa, na ji daɗin ganin ka. Dama kana cikin wannan harka. Su nake san yadda zan yi zaɓa fim ɗin mafarin tafiya a awadin AMVC. Da na ganka sai na ji daɗi. To, ina mugun san fim ɗin wallahi. Aka gaya min san shi ni da na rubuta fim ɗin. Kana nufin ka ne Birniwa? Su mamma azure. Su ma da ai producer ne. To ni ne shi ɗin ai. Kai ɗin? A hakan? Kaga yanzu dai zaɓe kace so kai ko to ka tafi Lagos. Kawai za ka ga African Magic ka je ka ce su baka ballot paper kawai kai dangwale. Daga wannan ka kai rani ne. Da rai sai ka ce in zaɓen duniya ka ce mu wani in je wani Lagos. Lafiya malam me yake faruwa? Wannan mutumin fa wai da ke faɗa min yadda zan yi zaɓen fim ɗin mafarin tafiya a wadin AMVC ko sai na je Lagos. Lagos. Bari ka ga yadda ake yi. Nuna mun. Idan ka shiga Play Store sai kai downloading din WeChat sai kai register da phone number ɗinka. Sai ka ɗan jira kaɗan za su yi ma verification code message. Sai ka saka sai ka fara voting ɗin mafarin tafiya. Gaskiya na gode sosai wallahi.